ce kofar shiga ba mu shiga ba ta ki ba Fadima ni wallahi Allah ke na fahimta bai daya ke da ce kofar shiga ba mu shiga ba ta ki ba Fadima ni wallahi Allah ke na fahimta bai daya da sunan wanda ka ki umma har ya aje ta saman isa babu isar da ta san isar ta sai da ta so aka yo isa Allah dan tsagwaran isar ta a buɗe ina kwankwasa fahimta ta yau zan fasa ko da zan sharan kwasa Allah dan girman batula a bani sabati cireriya Allah salli ala batulu Fadimatu Zahra ude wato tsokar shugaban da ka aiko har ya faɗe kade ka sa sharaɗin bautar kabinsa shi kuma to Zahra ude a sa shurafa ƴaƴan jade jikokin manzan mu de sahabbai tsarkaka ilahu a sa su ciki baki daya ke ce kofar shiga ba mu shiga ba ta ki ba Fadima ni wallahi Allah ke na fahimta bai daya dole cire hula da yin kasni dama bawon ku ne ba ni da buri sai ganin ku da yin hidima a gare ku ne sidi sharu ma'rufu ubana yau magana so ku ne ma'rufin umma a bayyane wannan aiki na ku ne sidi ku yi mini lamuni in faɗi sakon zuciya Salamu alaiki imamiya saddiqa masu biya Salamu ala baƙuraishiya umma abi hasibiya Salamun lahi alaiki umma a raina baki da kishiya Kullum roƙo na ɗaya karki bari ni na waiwaya Umma ki bari na adabu da ke kar na shagaltu da duniya Ke ce ƙofar shiga ba mu shiga ba ta ki ba Fadima ni wallahi Allah ke na fahimta bai daya ina kuke dangi albishir to ni lambu na yayi fure masu bukata sai mu nausa zare da abawa zanware zuciya na miƙa wa kwanya amma duk sun kassare saƙa ce ta farin zare girman Fadima yayi kure ta wuce kan masana saninta sai Allah wahadaniya Sakwai na su Fadima ne annaba Allah kai tsaye ita da Allah ko da yaushe ba su rabewa kai tsaye Allah ne sarkin sarauta mulkin ba in sa kai ba bayyanan duniya ba har da samanta mamaye na rantse Zahra wuce babu lahi ku tambaya ke ce kofar shiga ba mu shiga ba ta ki ba Fadima ni wallahi Allah ke na fahimta bai daya salatin annabi ma ashe su Fadima Allah ke yiwa haka ne amma tura na baka misalai dan uwa zuciya ce asalin mutum sai ta saka zai hawa zuwa ga kwakwale sai zuwa kan jasadinmu da kunnuwa hakikar ruhin shugaba Fadima ce to kunjiya ba mu je
zuwa zuciya na da abubuwa, tana jika na tana gani ko na wajen ba sa hawa. Shi jasadin muturabu ne da an cire ran sai sosuwa. A yau kamace ita yau kuwa sabon aiki zai hawa. Na girbin shukar duniya ban kare ba kudan tsaya. Mene ce kofar shiga ba mu shiga ba ta ki ba. Faɗi mani wallahi Allah ke na fahimta baki daya. Halittu yayi wani haske an faɗa, shekaru bayan kadan bayanai wa buwayi sujada. Ainihin ruhin shugaba ne wannan haske an faɗa, shi aka raba aka har hada. Allah yarda dan faɗa, ashe hasken su batuli ne. Allah mun daɗa godiya. Ma'aiki ya be Isra'iza dan wasu ba zahara wai, inda ransa da zuciya ya je to ta je babu wai. Takalmi ma ya shiga ina ga su tsoka ko fade. Wayyo Allah umma dai girma mai fasa dukka kai. Allah faɗi magaibu ce sanin ta abarwa guda ɗaya. Mene ce ƙofar shiga ba mu shiga ba ta ki ba. Faɗi mani wallahi Allah ke na fahimta baki ɗaya. Ku yi afuwa ya ɗan uwa girman ne na kunce kai. In ka matsa to zuciyar za ta yi ɗibbar ji da kai. Ni matsaya ta ɗan uwa roƙi mahabba ai da kai. Faɗi mani na miƙa kai, ƙara cika ni da ke kaɗai. In ƙare a cikin kini shine buri na ɗaya. Ya Allah na ƙara tuba na sani mai aibu ne. Allah dan ahalin nubu wani karshe dan ya ji nasa ne. Ba ni giyar kaunar batula in tafi sirri ne. Maye na a cikin ta ne, in kare a cikin ta ne. Ya Allah ya faɗi ma ummul khair a tausaya. Mene ce ƙofar shiga ba mu shiga ba ta ki ba. Faɗi mani wallahi Allah ke na fahimta baki daya. Bani da bakin furta kalmar gane batula yan uwa. Yanda nake ji inda furta tarzo ma ce sabuwa. Allah na san ka sani ninka ciwon yayi hauhawa. Kai ni saman kololuwa cikin ƙaunar Zahra uwa. In mutuwar ta ɗauki ran a kai wa batula ajiya. Ya Allah haska wa bayi gane wasiyar shugaba. Kitabullahi wa ikirati su ya naɗa a sahun gaba. Allah dan su Imam Ali zuwa mahadi cirabar gaba. Kar na yi waige sai gaba, jirgin Nuhu na hau gaba. Ya Allah Allah sabati kun mu da makiya. Mene ce ƙofar shiga ba mu shiga ba ta ki ba. Faɗi mani wallahi Allah ke na fahimta baki daya. Kan na tsaya ya faɗi ma zan roƙo kai sun ke. Abba na da mahaifiya ba su masaukin sa kai. Wakin ni'imar ki sha da su sa ni'imar ki ta mamaye. Ki kai ni Madina Munawwara nazarce Karbala kai tsaye. Dan Abdalla da Amina da Nana Khadija mahaifiya.
ƙara kula da shi shine gemin tarbiya wato me ahalin su ba ki bar shi ana ki dokuya shehu mubarak dan kiɗin a bashi abin da ya tambaya ummanin ko igiya na jamilu na waika na anbiya imamu aliyu imamu hasan imamu husaini ina bara ne ce kofar shiga ba ma shiga ba ta ki ba fadima ni wallahi Allah ke na fahimta baki daya ni ne dan maular kuje yas na kowane fadima